guda ɗaya fyaɗe shine tirsasa ƴa mace yin amfani da ita ta hanyar ƙarfi yaudara ko kuma bugarwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un manyan mata basu tsira ba ƴan mata basu tsira ba ƙananan yara basu tsira ba hatta jarirai wa iyazu billahi mafiya yawancin masu aikata laifin fyaɗe sun fi amfani da ƙarfi ko yaudara idan babba ce sukan bi ta hanyar ƙarfi idan kuma yarinya ce sukan bi ta hanyar yaudara fyaɗe mugun aiki ne da babu mai aikata shi sai mai muguwar zuciya mara kunya mara mutunci irin mutanen nan da basan daraja da kima ta dan adam ba hakan ce ta sa gidauniyar AA Zaura da taimakon mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura dake kira da mu kawo ƙarshen fyaɗe ta hanyar fallasa duk wanda aka kama da laifin fyaɗe dukkan mu mata muna da rawar da zamu taka domin dakile wannan matsalar kada ku ji tsoro idan an samu wannan matsalar ku fito ku bayyana domin hukuma ta daukar muku matakin da ya dace kar mu rufa musu asiri saboda sun tona namu asirin mu sani mu mata iyaye ne ta nan ne zamu hada ƙarfi mu kawo ƙarshen fyaɗe sai mun sa ido sosai sannan zamu kare ƴaƴanmu daga fadawa hannun waɗannan azzaluman mu kwantar wa ƴaƴanmu da hankali lallai idan muka ja ƴaƴanmu a jiki muka nuna musu tausayi da kauna za su manta da dukkan abin da ya faru duk mai hankali ba zai kyamace ta ba kuma duk mai tausayi dole ya tausaya mata saboda ba fahimta bane zaluntanta aka yi su ma su yi aure su haifi ƴaƴa su rayu cikin farin ciki kamar kowa bana goyen bayan rufawa mai yin fyaɗe asiri ƴar ku kuka rufa asiri ko kuma mugun da ya aikata mummunan aikin ni uwa ce bana tausayin mai fyaɗe a matsayina na ƴa mace bana tausayin mai aikata fyaɗe ni uwa ce bana tausayin mai aikata laifin fyaɗe gidauniyar AA Zaura ta dau damarar yaƙi ga dukkanin masu aikata fyaɗe wannan sagon jan hankali ne na musamman daga AA Zaura Foundation karkashin jagorancin Honorable Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura